إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين وبعد يا رب لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان هي الأمور كما شاهدتها دول من سره زمن ساءته أزمان sallacin hajiya Amina Aminu wanda yake kan titin Samina Karot a sabon garin Tudun Wada Kaduna daura da gidan margayi malamin mu Sheikh Abubakar Abdulkarim limamin Tudun Wada Allah ya ji kansa da rahama an tsaya da karatu akan aya ta 40 daidai na'am Allah ramma karanta mana muji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا نعم Allah madaukakin sarki yace wa idza ra'auka in yattakhizunaka illa huzwan a lokacin da kafirai da munafikai da mushrikan quraishawa a duk sanda suka ganka in yattakhizunaka ai ma yattakhizunaka face suna rukonka suna maka mu'amala suna rukonka illa huzwan face dan su yi maka izgili wa idza ra'auka in yattakizunaka illa huzwan a duk sanda kafirai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai su rike shi abin yi wa izgili a hadha allazi ba'atha Allahu rasula sai su rinka nuna shi suna cewa yanzu wannan ne Allah ya aiko ya zamo manzo a sanda kafirai suka fito suna sha'anin su duk sanda suka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai su rinka nuna shi domin izgili domin wulakanci domin kaskantar da shi su rinka cewa a hadhal ladhi ba'atha Allahu rasula shin yanzu wannan ne wanda Allah ya aiko wai manzo shin yanzu waye Muhammadu da Allah zai rasa wanda zai aiko mana ga manya-manyan mutane masu arziki masu ƴaƴa da dukiya da mulki amma Allah subhanahu wa ta'ala ya rasa wanda zai aiko mana ya zo ya kira mu zuwa ga shi Allah mu bauta masa sai wannan Muhammadu shine manzo wai yazu billah haka kafirai da mushrikai za su rinka nuna annabi suna masa izgili wa idza ra'aka wa idza ra'auka in yattakizunaka kai hakuri ya rasulullah a duk sanda suka ganka za su rike ka huzwan abin yi wa izgili malaman qira'a duk sun karanta wannan aya huzu'a sai hafsu kawai duk sun karanta da hamza huzu'a wa idza ra'auka in yattakizunaka illa huzu'a a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula a duk sanda kafirai suka ganka za su rinka yi maka izgili suna cewa wannan ne Allah ya aiko a matsayin manzo a matsayin annabi ba dan komai suke fadin haka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sai dan izgili amma a ganin su bai kai ba bai cancanta ba bai tara komai na dukiya da mulki da ya cancanci a ce Allah ya aiko shi ba su a ganin su a tunanin su
wanda ya kamata a aiko shine wanda zai zama mai dukiya ko mai mulki su a ganin su shi ya kamata shi ya fi cancanta Allah subhanahu wata'ala ya aiko amma Allah madaukakin sarki ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya zo ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya kuma gargade su daga sabawa Allah madaukakin sarki kafirai kamar yanda muka gani muka ji Allah subhanahu wata'ala ya bamu labari sun rike annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da daraja a farkon al'amari sun rike shi da kima suna mutunta shi suna bashi girma da matsayi sun yarda duk wani hukunci da za su yi aka ce su je zuwa ga annabi suna yarda su sallama hukuncin su da yawa za a ce wa zai mana hukunci tsakanin kabila a ce a jira a ga wanda zai fara bullowa a jira a ga wanda zai fara shiga masallaci duk sai ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ne kuma su yadda su miƙa wuya su yadda da hukuncin sa su yadda da yankewarsa amma a san da Allah madaukakin sarki ya aiko shi ya zamo mai kiran su zuwa ga bautan Allah sai suka canza duk kiman tashi da sanya masa suna na al'amin da suka yi yanzu kuma sun canza ba su ganin shi da wannan kima bal ma ba su yarda da cewa Allah ne ya aiko shi ba sai suka maida shi abin yi wa izgili wa iyazu billah mun sani ba shi kadai cikin annabawa waɗanda mutanansa suke wa izgili ba ga annabi Nuhu mun gani duk kiran mutanansa da yayi na kusan shekara 50,000 ba su yi imani da shi ba ba su bi shi ba ƙarshe da ya fushi ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah wa'innan ka halakar da su domin ba za su yi imani da kai ba innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara ya ubangiji wa'innan bayi naka na kira su sun ki amsawa Allah in ka bar su a ban ƙasa babu abin da za su yi sai kafirci sai batar da bayinka waɗanda suke da niyyar bin gaskiya su kuma ba za su haifa ba sai fajirai da fasikai masu yi maka shirka saboda haka ya Allah ka halaka su kakka bar su su kai matakin da za su haifafa har su haifo waɗanda za su ci gaba da yi maka kafirci a ban ƙasa annabi nu shi ma mutanansa sun rike shi da yi masa izgili wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun a duk sanda wasu majiya dadi yan lagwada na mutanansa suka wuce gare shi yana kera yana sassaka jirgin ruwa sai su tsaya suna masa izgili ya kai Nuhu aida wannan sana'a ka kama tuntuni da kai kasuwa da kai ciniki amma ka taho kai ta kiran mu zuwa ga wani abu wanda ba mu san shi ba iyayenmu da kakanni ba su ba mu wasiya mu bauta masa ba su zo suna wa annabi Nuhu izgili da wannan malaman larabci suka ce akwai bambanci a larabci tsakanin as-sukuriya da al-istihza shi sukuriya shine izgilin da ake yi maka da wani abu ayyananne da ake iya gani ka saka wandonka iya kauri kai sunna mutum ya zo yana taba wandon yana rike wandon kalle shi wai shi ustaz wannan wuta za a tsallake ko ruwa to wannan sunan shi sukuriya yana maka izgili da wani abu kayyadajje ayyananne yana nuna wannan abin yana maka izgili a kan shi shine a larabci ake kiransa sukuriya yanzu kai ne ustaz yanzu kai ne malamin da zaka kake kiran mutane yanzu kai ne mai wa'azi ai ko lalle ko ba za a ji mutum yana kiranka yana ayyana wani abu na jikinka wata siffa taka yana maka izgili a kai shi ake kira sukuriya shi ko al-istihza amun ba wani abu takaitacce amma mutum ya zo ya rinka yi maka izgili to ka zo kai mana wa'azin mu ji shin yanzu kai ne mai wa'azin yanzu kai ne za ka yi wa'azi yaushe ka taso
eh ba a cikin mu muka raye ka ba ba a cikin mu muka tarbiyantar da kai ba kaman shi wannan shine istihza kaman yanda fir'aun ya yi wa annabi Musa alaihi salam ha alam nu rabbika fina walida walabitha fina min umrika sinin wa fa'alta fa'latak allati fa'alta shin ashe ba cikin mu muka rene ka ba ya kai Musa ba a gidan mu ka rayu ba ba mu muka ci da kai muka shayar da kai ba ka raye a cikin mu kai tsawon kwanaki kai ma bacin haka wa fa'alta fa'latak allati fa'alta kai aika aika kai abubuwa marasa kyau wanda ba sai mun fadi ba duk ka manta yanzu kai ne mai wa'azi mai annabi Musa yayi wai wannan kashe baƙibde da yayi da ya zo ya tarar da wani dan kabilar sa da wani wanda ba shi ba suna sa'in sa ya raba wancan mutumin kuma ya kirabuwa annabi Musa ya kai masa mangari da ya kai masa mangari wannan mutumin ya fadi ya mutu annabawa da yake Allah ya ba su karfi Allah ya ba su lafiya Allah ya ba su iko irin na mazaje mutum 40 mazaje majiya karfi mutum 40 suke iya daukan abinda wani annabi ko manzo zai iya dauka annabi Musa ya dan mangare shi kawai sai me sai mutum ya fadi ya mutu saboda ya tabbata a aya wa in ta'ifatani minal mu'minina qtatalu faslihu bainahuma فإن بغت إهداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله إن كسام متاني بيو سنا سا إنسا سنا هسوما تكانونسو كي كوكارن كربا كي سنه ككاو نسيها تكانكاني ديا يبجري يا هلتا كتيا وديا كبا وانشاكاشي يا هلتا تو أبن دا النبو موسى يكينا غا متومن ستان قبيلن سبك إبلي ga wani wanda ba dan kabilan sa ba kuma suna husuma ya raba shi dan kabilan sa ya yarda ya bari shi ko wancan yaki sai annabi Musa ya kai masa mangari shine fir'aun yake aibanta shi da shi ka manta wa fa'alta fa'latak allati fa'alta kai ka ce wasu mugayen abubuwa ne fa Musa ya aikata a'a wai wancan mangari da yayi ma wannan mutum ya mutu da annabi Musa hankalin shi ya tashi aka ce a kamo shi ya gudu ya bar garin shine yanzu fir'aun yake aibanta shi da shi a gaban jama'a a gaban masu wa'azi wannan ko shakka babu mun san irin haka da yake faruwa yau tsakanin daliban ilimi wani sai kana cikin wa'azi sai kana islamiya gaban dalibai sai yazo ya ce wai yanzu mu dine wannan wai ya manta duk yarinta da irin aika aikan da muka yi wai shike wa'azi ko in fada abin ne ba fa wani abu da ka aikata a'a yarinta ne tashin tashi ne da fadi tashi da rashin ji amma a'a zai zo wai yanzu musamman ma yana tare da wata cikin daliban sa yanzu yanzu wane ne malamin ku lalle su wani an zama malami to ki ce masa wani ya ce kaza eh in ma yayi ki in tona sai ka ce wani aikin banza ko wasu abubuwa yake aikatawa an taso tare an yi kwallon layi an yi kiriniya an je rafi an je ina ne an je satan mangwar duka duk wayennan ne wai yake so ya ce ko zai tona kai ka ce wasu shirka kai wa Allah wasu zunubai ne manya ka aikata amma a'a so wannan shine istihza shine izgili wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi sunna ga duk wanda ya riki wani abin yi wa izgili ba zai bar duniya ba shi ma sai Allah ya kawo wanda zai masa izgili in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fi dunya wal akhirah kuma a duniya da lahira duka sai kai wa wa'annan mutanen izgili wannan ko shakka babu yana faruwa muna gani sautari mutun zai maka izgili yayi maka wulakanci ya ci mutuncinka kai dan baka da shi ko kai dan ka tsayi da wa'azi ka tsayi da bin sunna face sai an kai gabar da zai dawo yana baka tausayi kai ke cewa wani ba ku ne kuke yace mana kaza ba ya komo yana nema a gurinka ko yana neman alfarma ko yana so kai ma wani magana a bashi kaza ko kai ma wani magana a taimake shi da abu kaza kai da da yake wulakantawa yaga kana sa wando nisfu saq iya daidai da sunna yana cewa su wani su ne ustazai ka kalle shi
wani ma har yana kai hannu ya kama gemunka saboda kuna zama unguwa daya yana kokari ya kama gemunka yana maka izgali kalli gemun shi bari mu dan kama wa iyazu billahi in taskaru minna fa inna naskaru minkum haka annabi ne ya ga yawa mutanansa in kuka yi mana izgili wallahi gobe kiyama zamu yi muku zamu maida muku martanin izgilin nan da kuke mana shine gobe kiyama wannan ustaz din da wannan malamin da wannan manzannin da annabawan da duk aka hada aka yi izgili gobe kiyama suna aljanna za su rinka ganin ku a wuta wa'incin da suka yi musu izgili suna ga ya musu zuk innaka antal azizul karim dan dan wuta kai ai babba ne kai mai karamci ne amma ka dan dan wuta ba kuke mana izgili a duniya ba kuna a kalle shi wai shi ustaz saboda haka yan uwa izgili walau li adna shay ko mi kankancin abu ga mutum in dai ya hada da addini ka tsoraci ka guji kai masa izgili in baka da ilimi ne akan abun kai shiru ka kyale a'a kar ka rinka cewa a'a wai shi yanzu wani ya zama kaza ka kalle yayi kaza ku kalli abu kaza nashi ku kalli kaza a'a kai baka so ka raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za ka bar gemun ba kar ka aibanta shi ba za ka dangala wandan ba kar ka aibata shi ba za ka zama dalibi ka zuri kana karatun addini ba shi in yana yi kar ka rinka cin diddigin sa kana nuna tarafa muke da shi nan muke abu kaza amma wai yanzu wai shine malam wai shine kaza wa iyazu billah wannan duk yana daga cikin nau'i ne na izgili wanda duk wanda yake yin sa gobe kiyama sai wanda aka yi wa izgilin yayi masa ya rama a kansa sunna ce ta Allah kamar yanda Allah ya gaya mana ala lisani nuhu alaihi salam wassalam kamar yanda mutanansa suka taho suna tai masa izgili lokacin da ya koma yana sassaka mai wannan kwalekwale da Allah ya umarce shi ya je ya sana'anta to wannan shine mutana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma quraishawa da kafirai mushrike na cikin quraishawa a duk sanda suka gansa wa idha ra'auka in yattakizunaka illa huzwa duk sanda suka ganka sai sun rike ka abin izgili duk sanda suka ganka sai sun kama masa izgili ya tabbata a cikin tarihi annabi sallallahu alaihi wasallam a duk sanda ya fito sai sun turo kananan yara daga cikin su su ce ku bi shi gayi can Muhammadu ku bi shi kuna rike rigen shi ku bi shi kuna jan gautan sa ku bi shi kuna masa izgili ku bi shi kuna aibanta shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana kauda kai yana kyalewa har suka koma ma suka ga wannan bai damun sa izgilin da suke tura yara ke masa suka koma suna umurtan yaran su rinka jifan sa a duk sanda ya fito gashi can su bi shi su jefe shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa idha ra'auka in yattakizunaka illa huzwa a duk sanda suka ganka sai sun rike ka suna yi maka izgili daga cikin izgilin da suke shine a hadha allazi ba'asa Allahu rasula shin yanzu wannan wannan wai shi Allah ya aika manzo wai yanzu wane ne wai ba sani bane wannan wai shine yanzu yake karatun nan wai shine yake fadin wannan magana wani ma sai ya tuno wani sunan banza naka wai yanzu ashe wane ne kuma wani yana sane ya san wahalhalun da ka sha na neman ilimi yana gani a yanda ka taso ka tafi wuri kaza ka nemo ilimi ka tafi wuri kaza kai wani ma ya sani ka bar kasan ka tafi kaza shekara da shekaru amma yanzu duk ya manta tunda ka riki addini ka kiyaye hukuncin Allah ka tsaya ga nasiha ga mutane yanzu kai ne wannan nan duk ya manta a hazal ladhi ba'asa Allahu rasula malamai suka ce istifham din nan tawbihiyya ce ba wai istifham suke ba ba wai suna tambaya shin wannan ne Allah ya aika ba tambaya suke ba a ce musu bala a ce musu na'am eh wannan ne Allah ya aika manzo ku bi shi a'a ba wai neman a ba su ansa suke ba a'a suna yin kyacewa ne suna istifhami ne domin wulakantawa shin yanzu wannan ne wannan har ya isa shin yanzu wannan ne zai gaya mana Allah ya ce wa iyazu billah ashe kai dalibin ilimi kai malami
don ana yi maka izgili don ana gaya maka wasu maganganu ana fadin wasu abu da basu dace kanka ba ba kai faro ba fiyayyin halitta fiyayyin halitta badadayin Allah masoyi gurin Allah madaukakin sarki an masa izgili izgili ma irin wanda ba ai maka ba in kai ne aka turo kananan yara su maka izgili su rinka jan gautanka su rinka jan wandanka zaka mangare su zaka buge su sai inda karfinka ya kare amma shi ko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya danne ya kyale ya hade ya hakuri sallallahu alaihi wasallam shine wa idha ra'awka in yattakidhunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula shin yanzu wannan ne Allah ya aika manzo shin yanzu wannan ne Allah ya aika manzo abinda malamai suka ce na rashin hankalin wa'annan kafirai da duk wasu masu aikata izgili ga wani wanda suka sani suke ganin bai cancanci yayi wa'azi ba bai cancanci ya zama malami ba bai cancanci Allah ya aika shi manzo ba suka ce ba shi suke wa izgilin ba kuma ba shi suke wa fito na fito ba suna yi ma wanda ya aika shi ne suna yi ma wanda ya aika shi ne kenan suna so su ce Allah nan da ya baka ilimi kai wane Allah nan da ya baka hikima kai wane kazo kai wa'azi kazo kai nasiha kazo ka karantar Allah nan da ya aika ka kai manzo kai annabi wa iyazu billah wa iyazu billah bai san abin da yake ba bai kamata ya zabo kai baka ilimi ba ya sanya ka mai wa'azi bai kamata ba amma sai ya zabo kai baka ba kai suke wa izgilin ba mafhumu mukalafa Allah suke ƙaryatawa Allah suke wa fito na fito tunda kai dai Allah ya baka ilimi Allah ya baka fahimta ya sa ka kai wa'azin kai dai manzo Allah ya dauko wahayi ya baka ya ce ka iso ga mutane ka isar musu kai me ye laifinka a hadha allazi ba'atha Allahu rasula ba kai bane da laifin ba kai ka ba kanka ilimin ba ba kai ka sa wa kanka ka tsaya a wannan hanya ta kira mutane zuwa ga Allah ba Allah ya dora ka to saboda haka ba da kai suke fito na fito ba da Allah suke shi yasa duk mai izgili ma addinin Allah to ya shirya haduwa ga Allah subhanahu wataala face wa'inda yake wa izgilin sai sun masa izgili gobe kiyama da wannan yan uwa mu zamo kware da gaske masu kamewa masu lura mu san abinda zamu yi wasa akan shi wani abun kai ka dauke shi babin wasa ne amma Allah subhanahu wataala ba a haka ya dauke shi ba kana masa wasa ne kun taso tare abokinka ne a cikin jama'a kana mai wasa kana mai uslubi na izgili Allah subhanahu wataala bai san haka ba ba a izgili ba a wasa da addinin Allah subhanahu wataala saboda haka ɗan uwa mu kiyaye mu kula mu kama harshenan mu mu kuma kama bakunan mu daga aiwatar da izgili ga manzansa da kuma wa'inda suka riki tafarki na manzanni sune malamai Allah ya sa mu dace na'am alaramma إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها كافري سكي فدن محمد ya kusa ya batar da mu an alihatina daga bautan allolin mu goma kan mu laula an sabarna alaiha ba da dan mun doge mun yi hakuri mun cije mun ci gaba da bauta musu ba sora ka dan ya kautar da mu sora ka dan ya ja rayuwar mu zuwa ga musulunci sora ka dan ya sa mu musaba wa iyayenmu da suka mutu akan bauta ma gumaka kuma suka yi mana wasici akan mu ci gaba da bauta musu saboda dan Muhammad ya kautar da mu laula an sabarna alaiha ba da dan mun doge mun cije akan bauta ma allolin mu ba saboda dan Muhammad ya kautar da mu Allah madaukakin sarki ya ce wa iyazu billah wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila da sannu
za su rinka fadi a lokacin da suka ga azaba kiri-kiri gobe kiyama suka ga wuta za su gane man adallu sabila waye mafi baci ga hanya waye mafi bata ga hanya shin su suka bace mu hanya ko ku Muhammadu da ya kira su ko iyazu billah kaji fa'ar ne wai kaji karfin hali shi mai zunubi shi mai kafirci shi ke fadin ba dadan ya doge ba ba dadan ya cije yayi hakuri ba wai Muhammadu sura kadan ya kautar da shi aka bin hanya ta daidai Allah ya ce wa sufa ya alamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila da sanni za su gani gobe kiyama sanda azaba ta taho gare su waye ya bace mu hanya su suka bace ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waye bace mu hanya waye bar hanya ta daidai in ka da la yudilluna kada tana daga cikin af'alul muqaraba af'alul muqaraba a nahwu a larabci sune abubuwan da suke zamowa kusa ga abu ya faru sura kiri sura kadan abu ya faru sai aka samu cika sai aka samu gaucewa akan haka irin su aushaka irin su sunanan da yawa ana kiran su af'alul muqaraba sura kadan in ka da la yudilluna kuma suna rafa akabari su nasaba wato ismi af'alul muqaraba to sura kadan li yudilluna an alihatina sura kadan ya kautar da mu daga bautawa allolin gumakan mu laula an sabarna ba dadan mun doge ba sabarna anan ai tabbatna ba dadan mun doge mun cije mun ki kaucewa daga duk kiran da yake mana ba kwarai da gaske su da kansu kafiran suna fadi sun cije Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan da zai zo maka yi maka bayani ka saurare shi baka yi imani da shi ba sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yanke masa rashin imani rashin cin nasara a duniya da lahira amma sallallahu alaihi wa sallam annabi ya iya bayani ya iya janyo hankali ya iya uslubi da zai ja hankalinka zuwa ga daidai shi yasa suke fadi Annabi sallallahu alaihi wasallam iya bayanin sa shi yasa suke kiran shi mai sihiri shi yasa suke kiran shi ai mawaki in yazo yayi maka bayani sai ya tafiyar da hankulanka ba shi kadai ba nashi ne yafi iya fasaha haka duk annabawa Allah subhanahu wataala ya kawo shi shi yasa annabi Nuh an yazo yana wa'azi manyan kafirai sai su rinka gaya wa kananan ku toshe kunnuwan ku ne in dai bayanin Nuhu zai shiga kunnuwanku to sai ya janye hankulanku ya ja'aluna asabi'ahum fi azanihim in suka toshe kunnuwan kuma ma ya shuna siyabahum su kawo tufafinsu su ƙara rufe kansu duk dai ka su ji wa'azi duk dai kada maganan da annabi da manzo yake yi ya shiga kunnuwansu shi yasa anan Allah yake ba mu labari wato bayani da jan hankali irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa amma a haka mutanen nan da yake Allah ya toshe zukatan ya rufe kwakwalwar ya toshe ba za su imani ba za su ji nasiha su ji wa'azi na annabi sallallahu alaihi wasallam su sakankance za su imani za su yarda da shi zuwa gobe amma daga sun koma gida sai su ƙara cijewa su ɗauko wasiyan iyayensu da kakanninsu da suka yi musu su karanta su ga fa ba za su saba wa wasiyan nan ta iyayensu ba amma bayanin Muhammad ya gamsar da su sun yadda gaskiya yake faɗi abin bautawansa shine daidai amma fa iyayensu sun musu wasiya iyayensu sun ja kunnuwansu sun ce kar su bar addinin iyaye da kakanni ba mu ga Abu Talib ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam irin kokarin da yayi akan shi irin addu'a har san da zai rasu annabi yana ka faɗi kalmar la ilaha illallah ya kai amina ita za ta sa gobe kiyama in roƙa maka Allah sai ya juyo ya kalli annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ji zai musulunta daga ya koma ya kalli manyan quraishawa su Abu Jahal sai su faɗa masa kalma guda kawai sai yanzu zaka bar addinin da kai ne babba a ciki ka koma addinin kananan yara
sai ya juyo ya sakankance ya sani annabi gaskiya yake kira akai Allahnsa shine daidai amma kada a tarihi a rawaito wai ya bar addinin iyaye da kakanni wa iyazu billah ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور اي دو وندا الله بي سانيا حسكي دا غانا غسكيا دا بين مسلمنتي با بابو وندا زي سانيا مسا حسكي دوك ايا واعزنكا اكوي وندا يكاي النبي ايا واعزي صلى الله عليه وسلم اكوي وندا يكاي شي ايا نصيحه اما غا كافري دا يتفي بري ا زماننا سا غا وايندا سوكا كي مسلمنتا غا وايندا سوكا كي يدا دا شي sai ni da kai mai wa'azi in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha sura iris ya kautar da mu daga bautawa allolin mu laula an sabarna ba da dan mun doge mun yi hakuri akai ba duk abin da ya gaya mana mu hakura da shi Allah yace wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'adaba haqiqa da sannu za su sani a lokacin da suke ganin azaba wasu malamai suka ce hina yarawna al'adaba ai hina yadkuluna fil azabi a san da ake shigar da su cikin azaba man adallu sabila waye bace hanya a gobe kiyama san da za su ga wuta a nuna musu su shige ta ga masaukin su za su gane waye kauce hanya su suka kauce hanya ko annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanansa su suka kauce hanya amsa shine lalle kam su ne suka kauce hanya gobe kiyama su za su yi su za su yi da sun sani ina ma sun bi manzo ina ma sun amshi addinin sa ina ma sun yadda sun bi kiran da yayi musu ina ma sun bi shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا واي مفي بچي ga hanya waye wanda yafi kaucewa hanya lalle su kafirai su ne waɗanda suka kaucewa hanya su ne mafi bata ga shari'a Allah ya kare mu ya kiyaye mu na'am ala ramma ara'aita man shakhada ilahu hawahu afa anta taqum alayhi wakila أرأيت من اتخذ إلهه هواه شنك بك غني بيا رسول الله من اتخذ إلهه هواه وند يركي سرنسا شيني أبن بوتسا شن ينزي بك غواند بي وزوچ يسبا اتشي ذات شريع مس أبن دزي بوتا شن ينزي بك غواند يميد سرنسا أبن بوتنسا أفا أنت تكون عليه وكيلا كيك shin kai zaka zamo mai taimako a gare shi wanda ya mai da san rai shine abun bautar sa shin kai yanzu ya rasulullah zaka zamo mai taimakon sa a'a ina ya rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam bazai taba zamowa mai taimako ga wanda ya mai da abun bautar sa shine san ransa ba abdullahi ibn abbas yace ma'anan ittakaza ilahahu hawahu shine abinda kafiran quraishawa wasu daga cikin su suke yi menene ittakaza ilahahu hawahu ya riki sarransa shine allansa abdullahi ibn abbas yace sun kasance daga cikin quraishawa kafiran quraishawa wasu daga ciki zai riki gunki yana bauta mawa yau gobe in ya ga wani sabon gunki sai ya ce ya canza shi ba ma wannan zai bauta mawa wannan sabon zai bauta mawa jibi in ya ga wani sabo sai ya ce ai wannan ya fi kyau shi ba ma wancan zai bauta mawa wancan zai bauta mawa Abdullahi ibn Abbas yace shine Allah ya saukar yana gaya wa annabinsa shin baka ga wanda ya mai da sarransa abin bautarsa ba kawai duk abin da ransa ya raya masa ya kawata masa shi zai bauta muwa kuma yau kware daga cikin shi muke gani musamman kristoci akwai wanda cocin da ya fi kawatuwa shi canza shi wannan sunday din wancan cocin zai ji kai ai wancan cocin ya fi kawatuwa akan samu daga cikin mutane wanda shi ba sunna da bin daidai da wanda yake kan daidai zai bi ba a'a wani masallaci ne ya fi kawatuwa wani masallaci ne akwai AC wani masallaci ne ke da taushi da ni'ima da kaza shin wannan zai shiga ciki a'a wannan ba zai shiga ba
dan mutun ya bi masallaci mai kyau ya je guri mafi kawatuwa mafi ni'ima haka aka fi so domin ya samu natsuwa wurin bautan Allah ba zai zo yana salla zafi ya ishe shi ba yana salla yana karkada rigan shi yana salla yana hankalin shi na wani guri ya kosa idan da salla babu natsuwa a cikin sallan babu laifi mutun ya je wurin bauta inda ya fi natsuwa inda zai samu sakina da waqar da samun natsuwa ga fanka ga AC ga carpet mai taushi wannan ba zai shiga cikin manitta kaza ilahu hawahu ba kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yace shine ga wanda kullun yana bautan abu gobe ya canza ya koma bautan kaza wani rana ma yake bautawa bayan lokaci kadan ya canza ya ce shi wata zai bautawa bayan lokaci kadan ya koma ya ce shi dutse zai bautawa wannan shine manitta kaza ilahu hawahu malamai suka ce domin a nuna wa annabi mafi girman shirka ne wannan da suke shi sa Allah ya gabatar da maf'ulu thani alal maf'ulu al-awwal hawahu shine maf'ulu thani ilaha shine maf'ulu al-awwal ittakaza ilaha hawahu ya riki san ransa shine abin bauta masa san ransa abin da ranshi ya raya masa shine abin bautansa a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu shin yanzu ya rasulullah baka gani ba daga cikin mutananka akwai wanda yake bi wa san ransa kawai hawahu shine abin bautansa hawahu ilahahu san ransa shine abin bautansa duk abin da yaga ya kawatu gare shi sai ya bauta masa wa iyazu billah afa anta takunu alaihi wakila kai zaka zamo mai taimako gare shi a aha bai kamata gare ka ba mai wa'azi bai kamata gare ka ba mutumin kwarai ka zamo mai taimako ga wanda yake bautawa wani Allah shine ma'ana kada ka sake ka taimaka wa mutum a wurin saban Allah kar ka sake ka taimaka wa mutum a wurin yi wa Allah shirka kar ka sake ka taimaka wa mutum akan haka kakka taimaki mutum a wurin saban Allah subhanahu wa ta'ala ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila wanda ya riki sarransa shine abin bauta kwarai da gaske ba abin da ya kai bautan guma ka sarrai mutum ya bauta wa abin da shi ya kirkire shi shi ya hada ya kwaba laka yayi mutum mutuminsa amma yanzu ya maida shi kuma shine abin bauta kwarai babu abin da ya kai haka sarrai shine busairi yake cewa wa khalifin nafsa wash-shaytana wa'sihima fa inhuma mahadaka an-nusha fattahimi kasaba maranka kasaba wa shaytan wa inhuma mahadaka an-nusha fattahimi in shaytan da sarranka suka tsantsanta maka nasiha ka tsaya ka kalli abin ya dace da abinda Allah ya ce ayi ya dace da abinda manzo ya ce ayi ranka ya raya maka kawai kai bar kawai ka daina kyautatawa mutane bar ka daina sallah kaza bar ka daina sadaka bar ka daina kaza kawai ka ji ranka ta raya maka ya kamata ka daina abu kaza a'a to fattahimi ka tsaya kaga wannan abin da raina take raya min in daina aikatawa shin in da daina ban rage wa kaina aikata aikin alkhairi ba shedan da rai suna yawaita raya wa mutane saban Allah shedan da ranka kamar yadda muka sani rai kala uku ce akwai ammara akwai lawwama akwai kuma mutma'inna akwai mai rai wa mutum mummunan abu ta zo ta yi ta kawata maka ka saba wa Allah ka je kai zina ka ɗauki wannan kuɗin ba naka bane ai ka cuce shi bai sani ba ai baya gani ka lissafa ka sa oba ai ka ɗauki abin shi yasa annabi yusuf Allah yake gaya mana ala lisani yusuf inna nafsa la ammaratun bisu kun garai mai yawan umurtan mutane da saba wa Allah inna nafsa la ammaratun bisu saboda in ba annabin Allah ba yaya zai rai shi ta rinka raya masa ya afka wa zina
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. حقيقة النبي يوسف يا همتي يا فادا ونن امرأة العزيز ما تسركن الناش لولا أن رأى برهان ربي فبعد دنياغا hujjoji yaga hukuncin Allah ba. Malamai sun yi tafsiri mai yawan gaske ma'anar meye burhana rabbi, ko suka ce yaga mahaifinsa Yaquba ne yazo yana gaya masa ya kai Yusufa kakka aikata, ko suka ce laula an ra'a burhana rabbi mala'ika jibril ya gani ya gaya masa burhana rabbi, suka ce a'a yaga surar mijinta ne kawai Allah ya nuna masa ga mijinta nan burhana rabbi, suka ce a'a wuta ma ya gani burhana rabbi, suka ce a'a. Malamai sun yi fassara mai yawan gaske. Almuhim dai Allah ya tsara annabinsa shi da kansa yake faɗin innan nafsa la'ammaratun bisu'i, lalle rai fa mai rayawa mutum abu munanan abubuwa ne. Kaji yanda ranka za ta gina maka mugayen abubuwa, kai da kai ka zamana ka aikata kaza kawai, me zai faru? Ba komai, ta raya maka kaza, ta raya maka kaza. To amma menene ki rinjayen haka komai? Malamai suka ce yawan istighfari. Babu abin da ke sanyaya rai ta sa ta zamo ta kwarai, ta koma ta rinka raya maka alkhairi, tana sa ka yi wa Allah da'a, face yawan istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Shi fiyayyen halittan ya gaya mana wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi akthara min 70 marra وفي رواية أكثر من 100 مرة. في يد سو للي في يد سو سبعين أرانا يكي استغفاري يكي توبة زواج الله. وند أكي والبشر أكي ولامني أنجا فرتا مس أبندي أي كتا بايد أبندزي أي كتا ننجبا. إن أجمو سنو كي استغفاري أرانا نقوى. Yawan istighfari na kawo sanyin rai da dacewa ga zuciya, da yawaita ta raya maka abun alkhairi, ta kuma dankwafar da kai daga raya maka abun sharri. Allah ya tsare mu ya kare mu gaba daya. Wannan shine a ra'aita man ittakaza ilahahu hawa, shin kaga wanda ya riki san rai shine abun bauta gare shi? Afa anta takunu alaihi wakila, shin ya rasulullah yanzu zaka taimaki mai irin haka, ko ya kai mai wa'azi, ko ya kai malami, zaka taimaki wanda yake raya san ran shi, ke raya masa saban Allah, shin sai ka ci gaba da taimakonsa? A'a, baya halatta ka taimaki mutum akan saban Allah. Kowaye, kowaye, iyaye su Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sulɗa cikakke a kanka. Allah ya ce duk abin da suka saka ka aikata sai abu daya, duk abin da iyayenka suka nema gare ka kai musu, duk abin da suka hane ka ka bari, duk abin da suka saka ka aikata ka san karshen shi zai zama mai kyau ko mara kyau ka aikata. In dai sun saka sai abu daya kawai, menene shi? Wa in jahadaka ala an tushrika fima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce kawai su umarce ka ka saba mini, ka hada ni da wani, kai min shirka, anan ne fala tuti'huma, ka kai musu da'a. Amma sai Allah ya biya da ayin ya ce wasahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilay, amma fa ka bi su da kyautatawa. Ko sun ce ka saba min, ka saba min, ka ki saba min, to ka kuma ka kaurace musu, a ka ci gaba da yi musu da'a. Ko iyayenka ba musulmai bane, suna da haƙƙin biyayya da yi musu da'a, da kyautata musu, da jibintan al'amarinsu. Ko iyayenka ɗan bid'a ne, ko iyayenka ba kan sunna suke ba, suna da haƙƙi a kanka kullum ka lizimce su, kai musu da'a, kai musu biyayya, kai musu duk abin da ya kamata wanda bai saba wa Allah ba. Shi yasa mun san tarihin waisunil qarni, waisu bin al-amiru lil-qarni. Waisu wani bawan Allah ne, tabi'i ne, ba sahabi ba, bai ga annabi ba. Allah ya ba annabi labarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya ce ya ku sahabbaina,
akwai wani waisu zai zo bayana duk wanda ya ganshi cikin ku ko sahabbai ya roki wannan mutumi ya masa addu'a zai taso daga Yemen ya kasance yana da baras yana da cuta yana da ciwo kaman na kuturta kaman na zabaya Allah ya warkar da shi ba abin da ya rage a jikin shi sai kaman kwatankwacin dirhami yana da mahaifiya ya kasance barallaha mai da'a da biyayya ga mahaifiyar nan ne da wannan yasa Allah ya amshi addu'ar sa duk wanda waisu ya mai addu'a anan take Allah ya amsa tabi'i ne fa wanda zai zo ya hadu da sahabbai bai ga annabi ba annabi ke bada labarin sa dalilin sa kawai ya kasance mai matukar da'a ga mahaifiyarsa Umar radiyallahu an ashi ya rike wannan magana a zamanin sa duk fataken da suka zo daga Yemen Umar zai je tare su afikum waisunul qarani shin a cikin ku akwai wanda ake kira waisu a wata rana Umar ya dace suka ce kwarai a cikin mu akwai wanda ake kira waisu ai gayi can a baya shi bai san shi wani bane gashi nan kawai garabuci Umar yana ta bincike waye waisu aka nuna mishi yace kai ne waisunul qarani yace ni ne yace ka kasance da mara lafiya mai zabaya mai baras Allah ya warkar da kai yace kwarai amma akwai wani guri a jikin ka dan kadan kaman dirhami bai warke bai yace kwarai shin kana da mahaifiya yace eh kana yi mata da'a kana yi mata biyayya yace eh yace to dan Allah ka roki Allah ya gafarta wa Umar naji annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya ganka ya hadu da kai ya roke ka ka roka masa Allah ya yafe masa waisu yace ni Umar yace kai yanzu me kake so ya amiral mu'minin yace ka roka min Allah ya yafe mu waisu ya daga hannu yace Allah ka yafe wa Umar sahabi fa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga korama ya ga wani gida a aljanna mai kyau lokacin da ya isra'i da miraji yace wannan gidan mai kyau haka fa malaika jibril yace mu je ka gani mun tafi za mu shiga gidan annabi yace na tambaye gidan waye malaika jibril yace ai gidan sahabinka umar ne yace a to kan mu shiga na san shi da kishi shine fa irin wannan da an musa bushara an gaya mai irin gidan shi aljanna amma ya tafi yana neman tabi'i wanda bai zauna da annabi bai nema masa gafara kuma wannan lamunin da ya samu da'a ga mahaifiyarsa da yake yi ya nema masa gafara Umar ya dawo ya tara mutanen Yemen ya ce ku kuna tare da wannan cikin ku ba ku san kimar shi ba na ji hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wannan ya roki Allah ya roka masa gafara waisu sai da ya koma ya boye ya daina fitowa saboda Umar ya ba mutane likit ya daina fitowa tun daga khalifancin Umar waisu ya daina fitowa sai khalifancin Ali ibn Abi Talib tukunna waisu ya fito ya halarci yakin Khawarij da Ali ya jagoranta anan aka kashe shi mahallul shahid wa kana barran li ummihi ya kasance mai tsantsanta da'a da biyayya ga mahaifiyarsa malamai suka ce karkashin wannan hadisin duk wanda ya zamo mai da'a da biyayya da bin sawu da abin da mahaifiyar shi ke faɗi to ya yawaita wa kansa addu'a shi karan kansa addu'ar sa amsa shi ya ci in kai ma ka san wani abokinka ka san wani mutumin kwarai wanda in ya je ga mahaifiyar shi faɗi yake ƙasa kullun neman yake ya share musu hawaye kullun hidima da su yake rinka cewa ya saka addu'a kullun hidima da mahaifiyarsa yake ka san shi kullun rinka sa shi ya rinka saka addu'a babu wanda Allah ya hada ayi musu da'a tare da shi kaman iyaye musamman kuma mahaifiya haka waisu ya kasance gare ta saboda haka mahaifiya tana da haƙƙi iyaye gaba ɗayansu suna da haƙƙi mai girma akan ƴaƴansu suna da haƙƙi mai girma lokaci ai ba mu gama aya ba to shikenan wato iyaye na da haƙƙi matuƙa mai girma akan iyaye
sabanin haka kuma wanda ya zamo mai saba wa iyaye da bata musu rai shi kuma duk addu'ar da zai yi ba za ta bar inda yake ba ma balle tai sama malamai suka ce addu'ar ta bar inda yake ba ma tai sama a bude mata kofas kofofin sama ba mai saba wa iyayensa ko sama ba za ta yi ba wa iyazu billah akwai wanda aka nuna min wallahi alazim in mahaifiyarshi ta ji gashi nan zai zo gurinta jikinta rawa yake saboda tashin hankali in yazo yana mata fada yana mata magana wa iyazu billahi abin takeici abin takeici kuma ustazu ne kuma abin takeici yanzu haka mahaifiyar ta zo ta fadi ta rasu wallahi in zai shiga ga mahaifiyarshi zai je gidanta inda take gaban ta fadi yake ba ta iya magana yana wuri saboda ihu da zai mata wallahi wannan ya tabi hadisi ya tabbata mutane biyu tun a duniya annabi sallallahu alaihi wasallam yace haƙi ga Allah ne ya tozarta su tun a duniya kafin gobe kiyama tun a duniya sai sun lalace karshen su ba zai taba kyau ba kafin gobe kiyama Allah ya sa su auta mutum na farko shine mai saba wa iyayensa mai fusata su mai cusa musu bakin ciki mai hana su zaman lafiya mai hana su kwanciyar hankali kullun ya debo musu rigima kullun ya sa su ya hana su bacci kullun ya tada musu da hankali mutum na biyu shine mazinaci tun a duniya sai Allah ya dedeta wa'annan mutanen biyu kafin gobe kiyama Allah ya tattare azaban wuta a gare su Allah muke roko ya tsare mu ya kare mu ya sa mu masu da'a da kimantawa da mutuntawa ga iyayenmu wallahi babu hanya ta cin nasarar duniya da lahira kaman ka girma hankali ya zo kana tare da hankalinka ka riski iyayenka malamai suka ce ba ka da cin nasara a duniya da lahira kaman ka riski tsofaffin nan naka guda biyu hadisi fa tabbatacce sahabin da aljanna yazo ya ce wa annabi yana nema yaki za aka ce to ga tanan yace shi aljannan yake nema an shirya an tattala an shirin komai za a tafi annabi ya kira shi yace iyayenka suna nan da rai ko yace eh yace ayya to fa fihi ma fajahid maza koma ga aljanna can a can ba anan ba juya koma wurin su waccan aljanna tafi girma koma gun iyayenka ka tsaya ka ji da su yafi wannan jihadin da zamu yafi wannan jihadin da zamu akwai wani saurayi shi kuma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kullun hidimarsa ya dauko mahaifinsa aka ya kashi masallaci kullun hidimar da yake wa mahaifin kenan wata rana annabi ya duba bai ga wannan tsohon ba ina wane aka ce ai ya rasulullah dan nasa saurayin nan da yake daukan shi shi ya rasu annabi aka ga idan fuskar shi ta canza bakin ciki da damuwa annabi ya ce da akwai wani da zai yi saura a ban kasa da Allah zai daga mai kafa a kuruciyan shi ba zai dauki ransa ba da Allah ya bar wannan saurayin da a ce Allah ba zai daukar ran kananan yara da samari ba da ba wanda Allah zai bari face wannan saurayin saboda hidiman da yake wa iyayensu haka wani Abdullahi bin Umar yana dawafi wani ya taho ya kai Abdullahi bin Umar ga mahaifiya ta ce na dauko a wuya ina dawafi da ita shin ko ka ga na biya ta hakkinta na sauke nauyi nayi mata kikkiawan sakamako Abdullahi bin Umar ya kalle shi ya ce sa'a sakan na numfashin da ta yi ta haife ka baka iya ka biya ba har yanzu yace duk hidiman da nake da ita kullun in dauko ta a wuya in zo Ka'aba ina dawafi na da ita yace har yanzu kwatan kwacin kwayan zarra baka iya biyan ta na haki ba ɗan uwa duk wanda iyayensa ke da rai kofar addu'ar shi a buɗe suke ba za a taba rufewa ba sai ran da suka faɗi
wallahi ranan da suka fadi shikenan kofan addu'anka an rufe ba abin da yake bude su sai cin halal in iyayenka na da rai to kofarka ta amsan addu'a a bude take duka guda biyu san da ɗaya ya fadi sai a rufe ɗaya in duka suka fadi sai a rufe duka biyu shi yasa iyayenka na da rai ka zo mallan asana addu'a ka zo ana sallah kai ta daga hannu wallahi kana bata lokaci ne dan uwa Allah zai amsa amma kana so ta tafi kaman walqiya eh ayi sallan ka gama ka ga yawa Allah sai ka tafi gaba ɗaya sai ka ce mama addu'a kaza da kaza da kaza dun nayi ina so ki cika min da addu'a ta cika maka da addu'a an gama mahaifinka na da rai ka gama addu'a ka gama ka tafi baba kaza muke nema a cika mana da addu'a an gama Allah ya amshi ibadunmu Allah kuma ya ƙara samu mu zama masu da'a ga iyayenmu Allah ya ƙara tausasa zakatan iyayenmu akan mu ya ƙara tausasa zakatan mu akan iyayenmu annabi hadisan na da yawa atharan na da yawa na kan da'a ga iyaye ba za su yi ba ana ta nuna min lokaci yayi annan zamu tsaya in Allah ya kai mu wani munasaba ko aya ta gaba akwai wasu hadisan masu yawan gaske waɗanda suka fi wannan shiga jiki nakan yi wa iyaye da'a nakan kuma tsoratarwa da wa'idi akan sabawa iyaye amma gajiya mafi gajiya shine kafin su fadi mutun ya gama da su lafiya ya nemi su masa afwa ya nemi su yafe masa eh anan zamu tsaya idan akwai tambaya ɗaya biyu in lokacin zai cika ko na'am wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Amin ya rabbal alamin. Na'am. Na'am ya taimaka mu wani akan sabawa Allah. Na'am. Ta misali wanda yake sai da ya. Na'am. Kuma yana kan hanya mota kuma ta aiki ya ya samu hasara. To ya zuwa. Haka ya zai yi kuma akwai a wannan lokacin na kuma da tsari. Na'am in na fahimci tambayar mallam Mudaththir dan uwa Allah ya saka da alkhairi yana tambaya game da taimakon wani akan sabawa Allah kamar yanda muka yi bayani ko aya ta zo Allah yake gargadin annabinsa akan kar ya taimakawa wanda zai tsayi domin sabawa Allah ya halatta mutun ya taimakawa wani akan sabawa Allah kamar mutun ne yana dauke da motar giya ya samu accident ko kuma motar shi ta faci ko bai da wheel spanner ko jack ko wani abu ko da ka tsaya kaga giya ya dauko kuma yana bukatar taimakonka shin ya halatta ka taimaka masa abinda malamai suka ce kan taimako ne wanda ba musulmai ba musulmi ba ko wanda yake sabon Allah yake yi shine a saban Allah da yake aikatawa in ka taimake shi zai dora akai in baka yi masa abin ba saban Allah zai tsaya a haka to shine ba za ka saba ba za ka taimake shi ba amma ka masa ko baka masa ba ba zai taba hana shi ci gaba da saban Allah sa ba ma'ana mutun ne yayi maka aiki ko ko wannan dole ne ka biya shi mutun ne yace ka rage masa hanya zai je coci kana da abin hawanka ka ki ka rage masa hanya dan ya tafi ko baka rage masa hanya ba sai ya nemi wani ya tafi so dan ka rage masa hanyar ya je wannan gurin malamai suka ce ba sa lissafa shi a babin wanda ya taimaka ma wani akan saban Allah duk da tarkuhu aula ka ki me haka shi yafi amma dan kai masa bai shiga cikin haka ba so wancan na giya shi hukuncin shi daban baya cikin wanda zai taimaka wani a wurin saban Allah na giya ashaddu yafi tsanani akan haka wanda ya dauko giya duk ta hanyar da zaka bi kakka zaka kakka taimaka masa ka aikata haka motar shi faduwa ta azdan yayi faci yayi kana da daman ka taimaka masa ko ta wace hali kakka taimaka masa baya halatta domin hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya dauko da wanda ya siyar da wanda ya agaza aka kawo da wanda ya taimaka ko da yaya ka taimaka ma giya
specifically ita giyar annabi sallallahu alaihi wasallam yace tsinuwan Allah ya tabbata akan ka saboda haka musamman giya irin kayan maye irin duk wani abu da suke shiga cikin hukuncin giya duk ta yanda zaka bi kakka taimaka mutum wannan abin ya iso cikin al'umma ko ya yadu ko ya kai inda ake so ya kai matukar kana da iko kakka taimaka kai wannan rashin taimakon shi yafi wallahu a'la wa a'lam na'am akwai wani tambaya muna da lokaci sorry nan zamu tsaya Allah muke roƙo da ya datar da mu abinda muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladan shi abinda muka faɗi na kuskure da tuntuban harshe Allah ya gafarta mana Allah ya ƙara mana fahimtar daidai ya ƙara ba mu ikon bunta ya nuna mana hanyar wacce take ba ta daidai bai ba mu hanya ya ba mu ikon kauce mata Allah ya ƙara taimakon mu ya ƙara taimakon addini wayanda suke hidima da wannan masallaci da wannan karatu Allah ya ƙara taimaka musu Allah ya ƙara wadukin su albarka Allah ya ƙara buɗe kwakwalwar mu mu ƙara fahimtar daidai Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani mai albarka Allah ya ba mu ikon yin aiki da abinda muke karantawa da abinda muke sauraro Allah ya datar da mu ya hada fuskokin mu gidan aljanna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahmta wa barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله